abin yana da takaici halin da musulmi suka shiga yau a yanda suka ɗau annabi alaihi salam. Har madina ɗin nan yanzu mutane suna yaƙi akan ce a daina zuwa ziyara madina kuma da sunan ilimi. Alhazai za ta fi a ce da su ba sai sun je ba. Wannan annabi mai tarin albarka kowa yana neman kusaci da shi. Taguwarsa adba in ta shiga daji taciya da kanta za ta dinga tuwa ciyawa ta saboda ta annabi ce alsa zo ki ci. Zaki yana jin yunwa. Damusa in ta ganta sai ta yi mata kirari Allah ya halice ki dan hawan ma'aiki sallama. Wannan annabi mai tarin albarka duk inda ije mawkifi addu'a yake Allah ya roƙi Allah kan yi mana alfarma, amma a ce ga inda yake kwance a nan irayu a nan ya isar da sako mimbarinsa ya kafa adalci, ya kafa rahama, ya kafa soyayya, ya kau da kafircin duniya, ya kau da banna. A ce a gurin yake kwance a ce wai karka je wannan gurin, wai sunan abin karatu. Ana hana mutane, ana kore su, ana rayya abin da ya shafi annabi alaihi salam. Wannan annabi shi za a yi haka? Ai mun ji kunya in dai muka tafi akan wannan. Amma muna roƙon Allah subhanahu wannan annoba kada Allah ka sa ta shafe mu. Allah ka sa mana ganin girman annabi alaihi salam. Allah ka cusa mana ƙaunar annabi subhanahu ta gaskiya ba ta jabu ba ta da'awa ba. Allah ka hore mana koyi da shi alaihi salatu wassalam. Allah ka hore mana biyayya da shi alaihi salatu wassalam. Allah ka hore mana yaɗa manufofinsa alaihi salatu wassalam. Allah ka hore mana siffantuwa da halayensa da ɗabi'unsa alaihi salatu wassalam.